Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. Bari mu yi muku wata tambaya. Shin kana amfani da wayar Android? Idan da wayar Android kake amfani, ka yi mana comment da sunan wayar da kake amfani da ita. Saboda za ku iya samun kuɗi da wayar da kuke amfani da ita yanzu. Yau zan faɗa muku sabon application ɗin da za ku samu kuɗi da shi. Kafin na fara, zan gwada muku proof na yadda mutane ke samun kuɗi da wannan tsarin. Kun ga wannan gayan ya samu $11 da wannan application ɗin. Shi kuma wannan $10. Shi kuma wannan $6. Wannan kuma $40. Kamar yadda kuke gani, wannan kuma 54. Idan na bi wannan page ɗin, za ku ga akwai dubunnan mutane da ke samun kuɗi da wannan application ɗin. Zan faɗa muku yadda za ku samu kuɗi da wannan tsarin. Amma labari mai daɗi game da wannan tsarin shine, wannan tsarin kyauta ne, ba sai ka biya kuɗi ba kafin ka fara shi. Sannan kuma za ku yi amfani da wannan tsarin ko ina kuke a duniya. Yanzu bari na faɗa muku abubuwan da za ku koya a yau. Zan faɗa muku yadda za ku yi downloading sabon application kyauta, kuma ku yi amfani da shi ku samu $300 zuwa $500 a cikin kwana ɗaya ta wayar da ke hannunku. Sannan zan faɗa muku hanyoyi 3 da za ku buɗe wannan application ɗin a sauƙaƙe. A cikin minti 10 za ku fara sanin yadda za ku samu kuɗi da wannan application ɗin a ko'ina kuke a cikin duniya. Sannan zan faɗa muku kuskuren da wasu suke yi wajen buɗe irin wannan application ɗin. Ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe saboda gudun kuskure. Sannan zan gwada muku yadda za ku samu kashi 3 na kuɗin da za ku samu da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda nake samu da shi. Ku tabbatar kun yi subscribe yanzu, kuma ku danna alamar ƙararrawa saboda samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. To wannan shine application na farko da website na farko da zan nuna muku, wanda zai taimaka muku wajen samun kuɗi online. Sannan a wannan website ɗin za ku iya zaɓen yaren da kuke so. Kamar yadda kuke gani, suna da yarurruka da dama, shi yasa mutum zai iya amfani da wannan application ɗin a ko'ina yake a duniya. Kar ku manta, wannan website ɗin kyauta ake buɗe shi. Bari na nuna muku yawan kuɗin da za ku iya samu da wannan application ɗin. Kun ga nan $7, nan $6, nan kuma $5. Ga wannan $3, wani lokacin ma za ku iya samun har $11. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari in muku bayanin yadda wannan website ɗin yake aiki. Wannan website ɗin za ka dinga ɗaura files da hotuna. Mutane idan suka yi downloading ɗin abin da ka ɗaura, za ka samu kuɗi da shi. Kun ga kamar nan za ku gani file ɗaya ne aka yi downloading amma an samu $7. Wannan wata dama ce ko garaɓasa wanda za ka iya ɗaura abu a cikin wannan website ɗin, wani zai yi downloading, mutum ɗaya downloading aka samu wannan kuɗin. Ina ga mutane da yawa su yi downloading sosai, za ka samu kuɗi da yawa a rana ɗaya. Da ka ɗaura application ko hoto, za ka je kana kwance a gida kana zaune baka komi, amma wannan sai yana downloading yana tara ma kuɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yadda za ku yi register wannan website ɗin. A nan sama za ku ga an sa sign up, za ku danna wannan sign up ɗin. Idan kun danna za ku ga yana buɗewa ya sa user registration. A nan ne za ka saka username ɗinka da email ɗinka da password ɗinka. Sannan wannan payment information ɗin shine ta inda za a biya ka kuɗin da za ka samu. Idan ka buɗe za ka ga tsarin kamfanukan da suke biyan ka. Cikin wanda kake da shi sai ka zaɓi ɗaya. Idan ba ka da wani account wanda ya shafi irin wannan, kai man comment a ƙasan, zan nuna muku yadda za ku buɗe wa'annan accounts ɗin kuma kuɗin su zo har cikin account ɗinku. Kun ga akwai su Bitcoin da su Ethereum, duka dai harkar da ake samun kuɗi online, duk ta nan ake tura kuɗin, kuma ta nan mutane suke samun kuɗin su. Idan dai kana kallon wannan bidiyon kuma ba ka da ko ɗaya daga cikin wa'annan accounts ɗin, ka yi min magana ta nan ƙasa, zan nuna muku yadda za ku buɗe wannan account ɗin kuma kuɗin ku su zo muku a sauƙaƙe. Duk idan ka gama cike duka wannan abubuwan, za ka yi clicking akan wannan I'm not a robot ɗin, sannan ka danna register. Idan ka yi register ya yi, za ka ga ya kawo ka a wannan pejin da kuke gani a yanzu.
wannan page na ne da na bude, wanda ya register shine zai ga wannan page ya bude. Idan kai register za ka ga wannan page ya bude. Yanzu zan nuna muku hanyoyin da za ku bi ku samu kuɗi da wannan application din step by step. Anan za ku ga an sa upload file, to nan ne za ku danna in za ku yi uploading din file ko hoto ne za ka sa ko application ko wani document. Wannan step din zaka iya yin shi akan computer, zaka iya yin shi akan waya, duk ɗaya ne. Idan kai clicking akan wannan link din zaka fara samun kuɗi a da wannan website. Zaka ga upload nan, in ko ka taba upload din anan da aka yi clicking ko cikin wannan link din ko jikin nan abin da ka daura, in dai aka yi downloading zaka samu kuɗi da shi. Bayan wannan step na biyu da zamu shiga shine zan nuna muku inda zaka samu abin da zaka daura. Wasu da sun ga wannan za su ce ai ba su da abin da za su daura, ba su ce ba su da application da za su daura, ko ba su da hotunan da za su daura wanda za su sayar wanda mutane za su yi downloading. Yanzu zan nuna muku application din da zai ba ku waɗannan abubuwan kyauta. Wannan application din ba wani application bane ba, sai wannan Pixabay din. Wannan Pixabay din za ku same shi a Play Store ko za ku searching a Google, amma mostly za ku same shi a Play Store, suna da website. Sannan wannan application din kyauta ne, ko muke cikin shi ma kyauta ne. Ko a cikin description din wannan application din sun sa ko muke ciki kyauta ne. Da abubuwan da suke kyauta su ne ake cewa CCO, wato Creative Commons. Creative Commons yana nufin abin da ku za ku ɗauka kyauta ne, ba wani copyright, ba disapproving, ba wani a ce duk wanda da suke online social business irin wannan sun san ko me copyright take nihi. Kuma in dai kana da copyright alamun abun wani ne ka ɗauko. Wannan application din yana ba mu abubuwa kyauta, ko menene za ku sa kyauta za ku same shi. Yanzu abin da ya kamata ku fara yi, fara downloading din wannan application din, zai ba ku daman samun abubuwan da kuke bukata kyauta. Idan ka buɗe wannan application din kai downloading din hoto, zaka zo nan cikin wannan website din sai ka ɗaura hoton. Kun ga kamar da kuke gani na ɗaura hoto ɗaya. Yanzu zan nuna muku yadda za ku ɗauko hoton, yadda za ku yi uploading din shi, da kuma yadda za ku dinga samun kuɗi da application din. Yanzu idan kai downloading din Pixabay din ko a wayanka ko kuma website din su ka shiga a computer ka, za ku ga address din su shine pixabay.com. Suna da abubuwa wanda suka kai 1.7 million high quality stuff. Ma'ana wannan suna da abubuwa masu inganci wanda ba ko ina zaka iya samun abubuwan da suke da shi a wannan website din ba. Kun ga misali ina son hoto kan nature, zan rubuta nature. Idan na yi typing zan yi searching, zai kawo min hotuna da suka shafi nature duk a kyauta. Yanzu idan na yi click kan ɗaya daga cikin waɗannan hotunan, bari in ba ku misali yadda abin yake. Kun ga da na yi clicking kan wannan flower, za ku ga akwai free download a gefe. Da na yi clicking akan free download din, kun ga ya kawo min kalan size ɗin da nake so in yi downloading, size ɗin file ɗin da nake so in yi downloading. A wannan lokacin zan shawarce ku yi downloading ɗin file ɗin da ya fi girma, saboda shine zai fi kyau. Ko ku ɗauki na ƙarshen ko ku ɗauki na biyun ƙarshen. Kun ga kamar yanzu ni zan ɗauki na biyun ƙarshe kenan, saboda yana da high quality kuma na gamsu da girman shi. Sannan in kuka diba za ku ga kilobyte ɗin shi bai da yawa, 587. Bayan na selecting size ɗin da nake so, zan danna download. Kun ga da na clicking akan download, ga nan ya yi downloading akan computer ina har ya shigo kenan, saboda bai da nauyi. Sannan wannan tsarin zaka iya yin shi a waya, zaka iya yin shi a computer, duk ɗaya ne. Bari in ƙara baku wani misalin kuma ku gani shi ma kamar wannan. Kaga idan nayi click akan download, na zaɓi size ɗin da nake so, shi ma da nayi download ga nan har ya shigo cikin computer ta. Ku sani duk hoton da za ku ɗauka a wannan website ɗin kyauta ne, ba wai sai ka biya wani kuɗi ba. Yanzu bari mu dawo cikin wannan website ɗin sai in nuna muku yadda za ku yi uploading ɗin. Kun ga za ku ga akwai upload file, za ka iya clicking akan wannan hoton ko kuma akan link ɗin da ke nan ƙarƙashi, duk wanda kai clicking ya wadatar. Da na yi clicking kan upload ɗin, ga hoton da ni downloading nan ƙwara 3. Kamar misali na riga na ɗaura ɗaya, bari in nuna muku yadda zan ɗaura wannan misali na biyu. Da kai clicking za ka ga ma hoton ga nan har ya hau. Idan kuma kana son ka ƙara sa wani, za ka clicking akan wannan, haka shi ma na 3 na saka shi. Kun ga na sa hotuna 2 kenan a lokaci ɗaya. Duk idan ka gama ɗaura hotunan da kake so, za ka clicking a nan start uploading. Da kai clicking a kai, za ka ga ya fara loading, ya gama initiating. A nan zai ba ku wasu link na hotunan da kuka ɗaura. Kowane hoto da kuka ɗaura zai ba shi link. Wannan link ɗin duk wanda ya downloading da wannan link ɗin za ka samu kuɗi. Hotunan da na ɗaura ba su da nauyi, kan wannan kilobyte 85, wannan 82. Sannan za ka iya sa dubunnan hotuna ba iyaka, kana iya ta sa ko da yaushe.
saboda wannan kamfanin suna da hotuna da yawa, suna da abubuwa da yawa wanda ba ko ina zaka same su ba. Kun ga kamar nan da na gama uploading din files din sun bani link guda biyu. Kun ga duk wanda ya downloading wannan hotunan ta wannan link din zan samu kuɗi. Sannan ba wai sai ka je ka siyar da wani abu ba, sai ka ba da wasu abu ba, da dai ka ɗaura hoto ko application ko ma menene, in dai wani ya downloading ta wannan link din zaka samu kuɗi. Saboda idan ka yi uploading din da marketing din duka su wannan website din su za su yi duk wannan, iyaka kawai kai su biya ka. Idan ka gama uploading din zaka clicking akan my file, za ga ya kawo ka din da duk abin da ka daura zaka ganshi a wurin. Kamar da kuke gani na daura hotuna kwara uku, dama hotuna uku ne na dauko, hotuna uku na daura. Sannan akwai wurin da ake sa price, za ku ga an sa price a wurin. A wannan wurin zaka iya sa ko nawa kake son a biya ka. Duk wanda ya ga wannan amount din yayi downloading za a biya ka wannan amount din da ya gani. Saboda haka idan dai kana da wayar Android, kawai ka je kai downloading din wannan application din, ka je can ka kwaso hotuna, ka zo cikin wannan application din ka yi uploading din su, zaka fara samun kuɗi ba tare da bata lokaci ba. Idan kana ganin wannan tsarin da muka kawo yayi tsauri ko yayi wahala, ka koma baya ka sake kallon bidiyon, ka kwantar da hankali ka kalli bidiyon ka gani. Idan kana so ka dinga samun irin wa'annan bidiyoyin, ka yi subscribing, saboda duk sati za mu dinga ɗaura irin wa'annan bidiyoyin kan yadda za ka samu kuɗi ta hanyoyi daban-daban da abubuwan da ke kusa da kai, musamman wayar hannu. Idan ba gane wani abu ba, kar ka ji komi, ka yi mana magana a comment box. Insha Allahu za mu ansa duk tambayar da kuka yi mana. Wannan tsarin shine tsarin farko da muka fara ɗaurawa. Ku jarraba shi ku gani, idan yayi ku gaya mana, idan kuma bai yi ba ku gaya mana. Za mu riga guiding ɗinku ta yadda za ku dinga samun kuɗi a sauƙaƙe. Kar ku manta ku kasance da Duniyar Mamaki.